kare shigowa wannan tashar idan yau ne shigowa ka na farko ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna kararrawa wato alamar liking don da zaka ba mu kwarin gwiwa kuma ka rinka samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai mun gode wallahi tallahi na fada ma wannan yarinyan nan ta ba ta bauchi inna lillahi wa inna ilaihi ina san yarinyan nan ina kaunar wallahi na fada ma akan ta babu abin da ban iya ba ya kai da yake zuwa wurin ta motan ma fa aro ta fa yake yi fa sai aka suke aro ta yake sai ya je kashe mata wani menene ya kashe mata da gaskiya sai ta wulakanta ka ta kama wanda shi ba dashir bane mu wallahi ina kaunar ta aka suke auren aure nake so ni na dindindin babu amma kaga taro ta saka a wahala ina kaunar ta wannan kai yarinya akan ta babu abin da zan iya yi ba Allah na gaya ma kawai ka rabu da harkar su shi harrin mata harrin mata yi wallahi Allah yi wallahi tallahi amma ai babu matsala ai na gaya ma abu kuma ina kaunar ta ba ina kaunar ta duk duniya ban ga yarinyar da nake so ba irin ta wallahi ka kama wani abu ba ka kama ba ka rabu da harkar matan nan wallahi Allah ina san ta ba kai haka kai da kai I'm going to go to the hospital.